Cikin fara'a da sakin fuska nake muku jinjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna ga dandazon miliyoyin ma'abota masu sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdullahi Muhammad Salbas nake ƙara farin cikin haɗuwa da ku ta cikin shirin Bakan Gizo. Shirin da har kullum ke zaƙulo muku ƙayatattun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, wa'azantar da ku, har ma da nishadantar da ku masu sauraro. Inda a wannan ƙadami muke ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Matar Sarki, wanda Hadiza Bara'u Gidan Iko ta wallafa, wanda yake zo muku ta YouTube ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV. Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Da haka nake cewa ku biyo mu. Ganin bata tanka mata ba sai ma ta ci gaba. Koma dai ya sunan taki da ta ɓata, ni ba damuwa ta bace ba. Me yiwa ma a ganta, mewa kuma ta siyar ko mata kai wanda ya saka ta kawo mashi diyar taki. Don wannan da ji sa hannu ne ga wanda bai buƙatar diya. Yo Allah na tuwo in ma da tusa kai babu kwarjini da kilishi ta ce miki, yaushe diyan baduku mai ɗinkin laya za su yi abin da 'ya'yan sarakuna suke yi. Ko da yake ga 'yan gidan malam bafade su ba su yi ba. Ai da ji ma wallahi wannan aikin banza ne, don haka sai a sake sabon lale. Ai da ma nisan sama da ƙasa, ai ba a haɗa ba. Falmata kuwa a shiryenta take tsaf, don sai a bullo ta wani wurin ma muna da yadda za mu yi. Kai, wallahi na ji daɗi yaya da kika hana ni tafiya. Ashe da na gudu da na bar ladana. Haka suka zuba mata ido su duka ukun gaba ɗaya, sai suka hassaso abu ɗaya a ransu. Anya kuwa babu lauje cikin naɗi. Oho, ni ya za a yi na sani, karatu ne nawa. To dai duk yadda aka juya Falmata, ba za ta rasa dalilin abin da ke zuwa yana dawowa ba, musamman ma kilishi da ba ta taɓa mance da furucin Falmata ba a ranar da ta haɗa kaya da niyyar barin gidan sarautar saboda kurum haihuwar Abidar, inda take cewa idan ko har ta zauna a gidan to labudda Abida da ‘yarta sun shiga uku sun kuma lalace. To ma ba haka ba, ko da a ce ba ta da hannu a cikin batan, to tabbas bakinta zai ja mata bare ma kalamanta mai harshen damo ta yi. Sai dai abin tambayar, ina ita Yasmin ɗin da Mansura, me take nufi da raba uwa da ɗiyarta? Allah shi ne mafi sani. Haka ta miƙe tsaye. To, yaya, ni na wuce. Allah ya sa dai a ga ita Mansura da kuma ita ɗiyar da ta aka ce ta sace. Ko da yake na sani ma ba za a ganta ba, don ta yi nisan kiwo. Da haka ta so mu taunar cingam yana ƙara ƙyaras-ƙyaras, ta wuce cikin takun isa da ƙasaita. Yayin da su kuma suka bi ta da ido, a zahiri dukkansu suna zargin Falmata da ɓatan Yasmin, saboda kalamanta sun nuna ta san komai, har ma tana faɗin Mansura ta yi nisan kiwo. Suka sauke ajiyar zuciya. Kilishi da Alawiya, yayin da Abida ta yi nutso cikin kogin tunani, su ma suka miƙe suka yi mata fatan alkhairi da bayyana Yasmin ɗin suka baro sashen. Abida kuwa miƙewa ta yi tsaye cikin zulumi da fargaba, yanzu ne ta gano wadda ta haɗa mata tuggun da makircin sace Yasmin, wato Falmata take zargi. In ko haka ne, me ya kamata ta yi? Ta dai imani da Allah, babu manufar alheri a zuciyar Falmata ga Yasmin, yanzu me abin yin? Oho, so masu sauraro, yanzu kuma za mu yi waiwaye da 'yan salon magana kan ce a dan tafiya domin mu koma haɗaɗɗiyar daular Larabawa wato Dubai don jin yacce za ta kaya. Kasancewar mutumin da ake mawa laƙabi da ƙuda sarkin kwaɗayi ya ci nasarar ɗaukar Sadiya don zuwa Jaziratul Arab wato Dubai don sauke mugun ƙudurinsa a kanta. Bara mu ji yacce za ta kaya, domin na ga Larabawa sai kewaye suke da jallabiyoyi yayin da matansu kuma ke sanye da baƙaƙen a baya. Ku biyo ni mu ma mu je don jin yacce za ta kaya. Sannan a hankali jirgin saman Ethiopia
ya sauka a birnin na Dubai cikin daular Larabawa. Sannan a hankali kuma fasinjojin da ya ɗauko suka soma durowa. Haka ya dube ta cikin murmushin da ke bayyana ya san takan duniya da harkar bariki. A'a, yaya kika ga garin Dubai? A tsorace take, don har ga Allah, ta yi nadamar biyo ƙuda su biyu tak shaiɗan na ukunsu, kuma don wauta wata uku za su yi. Bata dai tanka ba, sai ta ga ya ɗau drop ɗin mota wanda ta dire su a wani tankamiman hotel a zuwan nan ne masaukinsu. Haka ta fito daga mota janye da akwatunan kayanta, kai tsaye suka shiga cikin hotel ɗin. Ga alama ya saba mu'amala da hotel ɗin saboda yadda daga an tarbe su. Aka ba shi mukullin ɗakin, ya kama lamba mai ɗaki 55 can sama hawa na 3. Wata na'ura mai raga hanya zuwa sama wato lifta suka hau ta miƙe da su zuwa sama. Tun da mahaifiyarta ta haife ta bata taɓa ganin ɗakin da ya tsaru da daula irin wannan ba. Duk yadda za a fasalto haɗuwa da tsaruwa irin ta ɗakin, to abin ya zarce nan, sai dai abin da ido ya gani. Gaban ɗaki nan ki shiga ki wanka. Kafin ki fito kuma zan sa a kawo mana abinci sai mu ci ko? Bisa tila ta shiga ban ɗakin wanda ya kusa rikita ta. Banda ta tsinci guntayen turanci a makaranta, to da bata iya amfani da kayan wutan da ke ban ɗaki ba. Haka ta yi wanka, ta saka turare mai ƙamshi, yayin da ta fito bata iske shi ba, illa akwatin da ta ɗauka, ta zira kaya ta kuma canza kayan jikinta. Haka ta nutsu tana ƙarewa ɗakin kallo, kafin ta mai da fuskarta da TV talabijin ɗin da ke watso shirye-shiryen ƙasar Dubai ya shigo kwa da ƙatuwar leda ya dire a gabanta. Ga kayan nan babu yawa, sai ki samu na sauyawa kafin mu koma gida. Sai ta dube shi cikin rarrabewa, ita da aka kawo ai kasuwanci ta samu abin da ta samu, yaushe za a buge da yi mata hidima tamkar masu masoya. Haka dai ta kore komai da garanta, ta yi mishi godiya, aka kawo musu abinci kusan kala 5, banda kar ta yi ƙarya, da sai ta ce bata taɓa ganin dangin abincin ba. Don haka abincin bai mata wani daɗi ba, na a zo a gani. Ta dai ci kaɗan, ta kora da lemo mai sanyi da daɗi, sannan a hankali ya soma janta da hira, ta dai bi shi da ko a'a. Duk da ƙwarewar shi akan yaudaran 'ya'ya mata, ta sallama mashi ba ta da tsaiko ba, sai dai Sadiya ta yi mashi tauri, ya matsi ya mallake ta saboda ta ɗauki mashi hankali da yawa. Sai dai shi ya san ba zai fito fili ya bayyana mata manufar shi ta kawo ta Dubai ɗin ba, amma ba zai mai da ita gida ba sai ya cimma burin shi. Don haka ya so mu lallaɓa ta kasancewar hotel ɗin da suka kama mai ciki da falo ne, sai ya ba ta cikin, shi ya zauna a falon. Akan sanki ni zana noma gona ba zan yi maimai ba, dafin sanki har ya shige ni tun safa ban ci komai ba, wai na barki wannan kalar batu ne da ban yi duba ba, ina sanki ni gaskiyar batuna ba zan yi karya ba, akwai lokaci za a ɗaura aure ba za na manta ba, ni da ke cikin duniyar na san ba zan yi kunci ba. Hakan da ta gani ya sa ta ɗan saki jiki, sai dai tunanin mijinta ya yo mata sallama. A wani hali Abdullahi yake, a wani hali Afra da Muhammad da Sudija da Mustapha suke. Tausayin mijinta da 'ya'yanta ya bala'in narkar mata da zuciya, sai ta ji hawaye na bin idanta. Me ya ja musu wannan musibar? Zuciyarta ta ba ta amsa kai tsaye da cewar uwar miji ce. Tabbas ba don uwar mijinta ba, da ba ta samu kanta a cikin wannan hali ba, har ta kwana kusa da mutumin da ba muharraminta ba. Kewar 'ya'yanta ta dame ta, musamman ma Mustapha da aka raba su ba tare da an bar shi ya ji ɗummin mahaifiyar shi ba. Ta san yanzu duk inda yake ya fita hayyacin shi don ba wata kulawa da zai samu, amma duk da haka ta fi tausayin Muhammad saboda ta san shi da shagwaba musamman akan abinci. Yana da tsirfar son shinkafa da taliya, amma ta san yanzu tun da Abdullahi so samun abin duniya ba zai rasa shinkafa ko taliya ba. Haka Sadija da Afra ba su da matsala, ko da yake a wani ɓangaren ta san Talatu ba za ta ɗaga musu ƙafa ba, za ta yi musu rashin mutunci. Kai, dole ta san abin yi a kan ɗiyanta, ko sau ɗaya ne tana son ta riƙa ganin su. Ai zai fi da a ce an raba su har abada da kewar 'ya'yanta da mijinta, ta samu bacci ya ɗauke ta. Sai na ce asuba ta gari, Sadiya Abdullahi
ko sadiya ƙuda a muturin kwaɗayi. Wannan kenan. Kwas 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 ta fito cikin shigarta ta alfarma a tamfaci 'yar Ingila mai kalar ruwan lemo da kuma tsanwa. Ta amshe ta sosan sosai. An ta gayyar atamfar ta hanyar ɗinki. Takalmin ƙafar ta mai tsinin duk duniya ne sosai tamkar tsinin yatsa. Fuskar ta kuwa ta sha make-up sai walƙiya take tamkar sarauniyar kyau. Daga haka sannan a hankali ta saba jakarta a kafaɗa ta yafa wani siririn mayafi a kafaɗarta. Yana zaune na kallonta yana mamakinta akan rashin ɗa'a da gatsali tun da ta zo gidan shi. Bata taɓa ce mishi sanni da zuwa ba, bare ina kwana, ko in zai fita ta ce a dawo lafiya bata taɓa ba. To da haka dai ta sa kai da nufin ficewa ba ta da ta sanar da shi inda za ta tafi ba. Har ta kai ƙofa ta juyo. Au, na manta, idan an tashi daga makaranta zan wuce dinar abokin karatuna. Ko da yake, ai na gaya maka ka san da batun. Da haka idan dare yayi, kawai sai a rufe gidan, da akwai makulli a wurina. Idan har zamana kike a gidan nan, ban yanda ba, makarantar ma zan soke zuwanta. Idan har aure ya kawo ki gidan nan, dole ki bi dokokina. Hehe, a kai ma ka san fa wannan ba zai sabu ba, ba za ta sabu bandiga a ruwa. Tsire min aka yi, da har za a yi min sanadin barin karatu? Ina jin canjin mota nake son in yi, abin ya gagara. Sai karatun da shi zan tsaya da kafafuna shine zaka bakin cikin yinsa? To ba zaman ka nake ba kama sani tun wuri, zaman kaina nake yi, tunda ai ba izini na niwa ba. Kaga, da ka yadda da karka yadda, tafiya ta zan yi. To ai shikenan. Ni ma ai ban ce ki bi duk abin da nake so dole ba. A'a, sai dai ki sani, ni ɗin ba sakaran ɗa namiji bane ba. Kina da zaɓi guda biyu. Ko ki bari, kamar da ni ma nake da zaɓin yin hukunci idan aka ƙi girmama maganata a matsayina na mijinki. Sai ta dube shi a sheƙe kafin ta ja wani goron tsaki. Su miji manya, mazan kwarai dai ba irin ka ba tsami gaye, idan na tafi me za ka yi? Allah ne mafi sani. Sai ta katse shi da cewa, kaga, ina jiran kafin in dawo, ka ɗauke gidan, ka canza mishi mazauni, kaga tafiyata. Kwas, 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 ta fice tana karairaya tamkar wata bishiya. Haka ya bi ta da ido kafin ya yi kwafata da jan tsaki, ya yi shirin shi tsaf, ya wuce wurin sana'ar shi, inda buɗi ya zo mishi gaba ɗaya. Yanzu haka, shago bi gare shi wanda ake siyar da kwai, ga kuma gidan kaji wanda a kullum sai an ɗebo kwai sama da crate 100, har ya so mu gina gida wanda burin shi na idan ya gano Sadiya ya mai da ita a can ba tare da inna ta sani ba, dan bai sanar da kowa yana gini ba, haka ma ba zai sanar da kowa ƙudurin shi ba. Wannan kenan. Misalin karfe 3 na rana ya dawo gidan, azatan shi zai iske Talatu ta dawo, amma sai ya iske bata dawo ba, kenan ta wuce wurin Dina ɗin abokin karatunta kamar yadda ta faɗa. Haka ya kira wani mutum mai aikin sakata, ya ce ya sauya mashi wata, a take aka sauya, ya datse gidan, ya yi tafiyar shi abin shi. Lalle duk yadda mai gida yake mai gida ne, dan wata rana zai yi hukunci a gidan shi babu kuma wanda ya isa ya tada. Wannan yanzu aka fara. Haka ya sallama kusan sau 3 kafin ta farga da sallamar saboda zuciyarta ta yi nisa a tunanin inda mafita take. Gabanta ya faɗi sau 3 a jere, ya yi murmushin mugunta kafin ya samu kujera ya nutse. Ya aka kuma da haƙuri Abida, to Allah ya ji rai da rahama. Rayuwa kenan, duk yadda aka daɗe da duniya, ƙarshe dai za a mutu. Sai ta dube shi ido cikin ido. Me kake nufi da kalamanka? Tabbas sai yanzu na hasaso, kai ne mutumin da ka dace ka amsa tambayar ina Yasmin take, domin ko na tuno da kalamanka na cewa mun yi ban kwana da Yasmin, sai gashi ka zo kana min gaisuwar mutuwarta saboda burinka ya cika na son kunsa min bakin ciki ko? To amma ka sani, sharrin nan zai juya gare ka Zayyana. Kai sani cewa ba zan taɓa barinka ka zauna lafiya ba, ba zan taɓa barinka bisa wannan duniyar ba, ba zan taɓa bari kai nasara a kaina ba. Tun da ka kashe min Yasmin saboda ka burinka, to ina mai tabbatar maka da wallahi sai ka biya bashin Yasmin, sai dai magajin sarki ya bullo ta wani wuri ba dai daga gare ka ba. Sannan kuma ina mai maka albashir kai da samun sarauta har ƙarshen rayuwarka, sai dai sarautar tasha ko ta kasuwa, amma ba dai ta mulki ba. Abidalle, amarya ga sarki Abdurrahman, wai me yasa ne 'ya'yan talakawa ba su iya cin arziki bane ba? Me yasa wai alheri baya yi wa bakin mutum kyau?
a zatanki Abida za ki yaudare ni ki kwana lafiya? Kin mance wace ce ke? ‘Yar talakawa? To in ma kin mance, bara in tuna miki Abida. Ke ce diyar Abashe Baduku wanda ya haɗi zuciya ya mutu saboda ƙarfin babu, wato talauci. Abida ce ke wacce ta rayu a wani gida mai kama da kufai, mai raga da zana da fallon kwano, wanda duk wanda zai wuce sai ya hango abin da ake yi. Abidan nan ce dai da ne wa hanyar arziki ta samu wuri ta miƙe ƙafafuwa har ta mance wace ce ita. Abidar da ta yaudare ni, ta ha'ince ni, ta zalunce ni, ta cuce ni, ta munafunce ni, saboda ta fi ni zarmewa da san sarauta. Sai dai kuma ki sani, ko in ce ma baki sani ba, ko da ake cewa sharrin ku mata wai ko Iblis na tsoron shi, ni kuma sai nake ganin ai duk yadda mace ta kai ga ƙura a daka a komai, ai ba za a haɗa ta da namiji irina ba. Duk wata hanya da kika san ana bi, da ma wanda iliminki bai kawo miki ba ana bi don cikar buri. To ni nan na daɗe da saninta, da haka ki je ki riƙe saboda gaba, sai na cimma burina na samun sarauta. A mataki na uku na hau matakin farko, wanda dama shine mai wahalar, saura kuma biyu, wato ke da sarki, tun da Yasmin ta kauce. Da haka ina baki shawara guda ɗaya tak, jero sunana a zuwan wanda yake zargi da ɓatan ‘yarki, yana nufin nima in bankaɗo sirrin da za ki koma gidanku mai kama da kufai. Sai dai inda za ki yarda sai in ce ki yi abin da na sa ki aka auro ki domin shi, wato in ka miki magani ki cika min aiki na kurum. Idan kika yi hakan, to za ki tsallake wancan siraɗin da ka iya mamayar matuƙar sunan waziri ya fito a bakinki. Na baki kwana biyu, ki shawara, zan da in ji abin da kika yanke. Sai ya miƙe, ya baro ta a halin rarrabewa, shi me gaskiyar ɓatan Yasmin? Abin fa ya yi caɓe wadda ta rasa a wani mahalli za ta aza ɓatan Yasmin, shin tsakanin waziri Zayyana da Falmata, waɗannan sun rikita ta da kalamansu, wanda kalaman nasu ke nuni da shi ne sanadin ɓatan gudan jinin nata. Duk yadda aka juya da akwai haɗin baki tsakanin Falmata da waziri Zayyana kafin su samu haɗin kan Mansura, ganin ita ce ta kusa da ita. Kuma ma ai bakinsu ya zo ɗaya, tunda ita Falmata cewa ta yi ba za ta ga Mansura ba, ta yi nisan kiwo, yayin da shi kuma waziri ya ɗora da yi mata gaisuwa, kenan dai gama ta riga ta gama. Idan ko haka ne, Falmata da waziri Zayyana sun tattago kansu aikin da ba za su iya da shi ba, sai sun gwammace, dama ba su buɗe ido a bisa wannan duniyar ba, sai sun gwammace ba su yi mata abin da suka yi ba, domin sai sun gwammace kiɗa da karatu. Ya fa zama dole ta tashi tsaye ta nuna zafin kwanjinta a kansu, don haka ba zai yi ta zauna a tule ta a wuri ɗaya ta ce agaji take nima ba, ai tashi za ta yi ta nemi taimako, ko da yake duk wanda ya nemi taimakon Allah to labudda Allah zai taimake shi. Don haka tashi za ta yi tsaye ta nuna wa waziri Zayyana da Falmata ba su yi nasara a kanta ba, ba kuma za su yi ba, wallahi bi ƙudratihi ba za ta yarda ba. Yanzu aka fara. To a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda nake karanto muku mashahurin littafin nan mai suna Matar Sarki, wanda Hadiza Bara'u Gidan Iko ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a wannan fitacciyar tashar tamu mai suna Bakan Gizo TV ta YouTube channel. Maganin hawan jini ce kyauta. Da haka ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bi salam, mu haɗa shiri na gaba.